Assalamu alaikum. Sunana Rashida Idris, mai gabatarwa, mai kawo muku shirin lafiyarka garkuwarka. Wannan shiri ne da aka tanade shi domin wayar da kan al'umma da kuma cututtuka masu hatsari. Kamar irin su cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma tarin TB wato wanda aka fi sani da tarin fuka, ko ciwon hanta, da kuma sabuwar cuta da ta faɗo mana a duniya mai suna coronavirus. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zauren namu mai suna lafiyarka garkuwarka. A yau ne za mu so a muna bayani akan wannan cuta da ta addabe mu a duniya mai suna coronavirus. Malam Abdullahi. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sani wannan lokacin kuma Allah kan wani zamani da cutuka suka yawa, wata ka ji wata baka taba jin ta ba. So duk abin da muke fata dai akai shi duk wani yanayi da kasance kanka na farko dai shine ka san matsayarka. Bai dace a ce da zarar ka ji abu kaza ka ji ta a cikin jama'a ka dauka ka dinga amfani da shi ba. Garin neman gira sai kuma a zuwa rasa ido gaba ɗaya. So ita coronavirus kamar yadda muka samu labari, bincike nuna cewa kamar yadda aka yi a nan Kano ma akwai kamar mutanen da suke faɗa darbejiya saboda an tana maganin coronavirus saboda tana da wani sinadari mai suna chloroquine. So mu abinda muke so mu dinga tunatar da mutane shine duk wani bincike da aka yi su ne akan gaskiya, kuma sai an tabbatar da shi kafin a sake shi gaba ɗaya. So ita lafiya ta fi gabanin wasa akan komai da komai. So amma kafin ka ɗauki abu ka fara amfani da shi akan ka, ya kamata ka fara tabbatar da shi ko kuma kunnen ka je maka abin da ka ji sosai da sosai. An ce chloroquine, don mun sani duk abin da chloroquine da ba mun sani irin tana maganin zazzabi ba, haka irin in zazzabi ya zafi. So wannan ba chloroquine da ake magana ba, wani sinadari ne bai shi quinine da ake extract din ake phytochemical, an aka yi phytochemical analysis din ka aka extract din shi gaba ɗaya daga cikin wannan dalbejin, to shi quinine shi ne sinadarin da yake taimakawa wajen maganin wannan coronavirus. So amma yanayin da muke ɗaukan darbejiyar ake sa ta in X, ake ɗaukan da ake taking ta for granted, sai a je garin neman gira rasu ido. Kun san a jikin misali hanta ba ta da alaka, ba ta san duk wani abu mai ɗaci. Sai ka je garin ka nemi maganin coronavirus kuma ka je ka samu wa kanka hepatitis, wanda kuma za a zo gaba ɗaya a biyu babu gaba ɗaya, baka nemi maganin wancan ɗin ba kuma ka zo ka ƙara ma kanka wani. So shine abin ke muke jan hankali, duk wani abu da zaka samu dangane da wata cuta sabuwa wacce Allah ya saukar domin nuna ayarsa, ka tabbatar da source ɗin ka da yadda ka same da me aka ce kai amfani. Idan kuma zaka amfani da darbejiya ka amfani da darbejiya, amma ka ɗauke shi ba irin wannan irin calculation yadda zai illa komai yana bukatar step by step ne, kuma ka dauke shi according to dosage ɗinka, yadda ba za ka cutu da kuma ba za ka illa da kuma ba za ka cutu da lafiyar ka. Wannan shi ne kodo shi fatan, wannan shi ne jan hankalin mu akan wani riga nema ba ma coronavirus ba kawai. Yawwa sai kuma irin yanayin kamar yadda abubuwan da muke magana akan in ka zo ko abubuwan da suke preventing mutum daga kamuwa shine irin kamar duk abin da ka taba ka tabbata da ka wanke hannunka. Duk abin da ka yi, in za ka yi atishawa ne ko tari, ka samu hankacin ka rufe bakinka, ka rufe hancinka. To duk wasu abubuwa da gwamnati ta baka domin kare kanka, kai dore kai amfani da shi, ba wai don takura ba ce ba ko kuma wani sabon iya yi da ake so shi, a'a domin me aka ce maka ta yi Allah kiwo ya fi Allah da nan, prevention is better than cure. Malam Abdullahi, na ga yanzu mafi yawanci mutane ana amfani da wannan abun wanke hannu, sanitizer, wurin kare kai da wannan cutar. Bayan shi ba wani abun da ake ai ba sai sanitizer ba. Sanitizer a koda yaushe kamar yana killing germs, mun sani 100%. Ba sai sanitizer ba, ka samu sabulu ma ka wanke hannunka. Ma'ana dai mu'allin sha'anin duk abin da ka san ka taba, kawai ka tashin farko kana the next abin da zaka yi wanke hannunka, saboda baka san me ka taba ba, baka san me a gurin ba. So wannan cutukan ba ganin su ake ba. Inda ma dai a ce ana ganin su ne ko kuma suna zuwa suna sallama ka san da su a gurin, to da wannan da sauki ne. Sai ka je ka taba abu baka san me ka taba kuma ka zo kai amfani da wannan ka ci abinci ko ka dauki wani abin ka sha, kaga matsala ta samu. Shi yasa ko a addinance ma duk abin da zaka fara ci ko zaka fara sha ake so ka wanke hannunka, domin me kai free duk wani abu da ka taba, duk wani abu wanda kai baka san da shi a gurin.
tunda waɗannan abubuwa gaba ɗayan su a boye suke. Ko a guri idan ka zo sai ka amfani, akwai abubuwan da zaka gansu amma sai ka amfani da microscope, they are very tiny, very very tiny, they are invisible. To shi yasa ake so mutum ya dinga wanke hannunsa ma gaba ɗaya. Zaka yi amfani da sabulu, zaka yi amfani da omo, zaka yi amfani da shi kanshi sanitizer, zaka yi amfani da Dettol, zaka yi amfani da hypo, duk gaba ɗayan su, duk they are free, they are required, duk gaba ɗaya ka amfani da su. To Malam Abdullahi, sai kuma na ji ana magana akan cunkoso, a daina shiga cikin cunkoson mutane. Ko me yake haifar da wannan maganar daina shiga cunkoso da kuma sallama, ba da hannu a daina sallama? Kamar yadda muka faɗa, saboda idan za ka yi yawonka a cikin gari ba tare da ka san me ka taɓa ba, kuma ka zo in ka tabbata kuma ka zo ku gaisa da mutum kuma ka shafa masa. Kuma sanin yawan cinkoso, shin abin da muke tambaya ga abin da mutum, ita wannan cuta tana da contact da jikin mutum ne, it is contact with the body ko kuwa kaka. Idan tana contact the body, to idan mutum mai ita ya zo in ya goge ka kenan zai shafa maka. Don da aka ce haka kenan, ai gaisawar tana shafa mutum a cikin cinkoson gaba ɗaya. Ni ina da ita, ke baki ita, in muka yi mu'amala, in na goge jikin ki zan shafa miki. To maybe wannan akwai cikin wannan a cikin wannan din take characteristics na ta gaba ɗaya. To kin ga idan haka ne ba laifi bane ba dan an ce a rage cinkoso gaba ɗaya. To ita wannan cutar kenan ta fi wannan cuta mai karya garkuwar jiki kaifi. To za mu iya cewa haka gaskiya. A wannan lokacin da cewa yanzu ita akan ta yanzu har yanzu bincike ake yi akan ita coronavirus gaba ɗaya, inda gaba ɗaya ba da shigo ba, har yanzu bincike akan ta. Amma yanzu a yanda muke gani, a yanda kuma muke ji, a yanda kuma ake yin bincike akai gaba ɗaya, kusan ta fi cutar kanjamau hatsari ma gaba. Tunda ita cutar kanjamau ni na da ita, ba ki ita, muka gaisa, ai ba ki taɓa kamuwa ba. Cutar kanjamau na zo in muka yi na goge ciniki, ni na da ita, ba ki kamuwa gaba ɗaya. Numfashi duk ba mai kamuwa gaba ɗaya. Mutane biyu su kwanta gado ɗaya, su kwanta tabarma ɗaya, su mamala duk gaba ɗaya. Amma ita cutar corona an ce idan mutum ɗaya yake da ita ya shigo cikin dubban mutane, to idan ba Allah ya tsallakar da kai ba, ka gama kamuwa da ita. Ba haka ba ne ba. Duk abin da kika ji a rayu ko abin da kika ji believing ne. Idan mutum ɗaya da ita, ba zai yi a ce in ya shigo cikin mutum dubu ya shafa masa, sai dai in wannan iska, kamar misali kamar yadda muka faɗa a baya, ya gwani da sai kuma sanata da contact with the body gaba ɗaya. Wanda duk mutum, ai ba zai yi a ce ni ina nan, kina can, ba akwai step, akwai tazara tsakanin ni da ke gaba ɗaya, kuma sanan kawai ina zuwa kuma a cikin ta. An ce iska take bi. To kin ga in dai ta bin iska ya fahimci wannan abu ne mai sauki mutum ya kawo. Shi yasa a cikin abubuwan da aka faɗa, ba wanke hannu bane ba, ba wai irin kamuwa bane ba, hatta max aka ce mutum ya dinga sa max. So da ya rufe hancinsa, ya san me zai dinga shaka gaba ɗaya. Wannan ma an yi recommending mutum ya dinga sa max gaba ɗaya duk inda zai je. Malam Abdullahi, mun gode da bayanin ka. Wani irin gargaɗi da ka ƙara yi wa mutane? To ni dai har a kodayaushe abin da muke jan hankalin mutane shine kamar yadda muka faɗa a baya, duk wani tsari da kuma tafi da shi domin mu kare kanmu, mu daure mu yi shi gaba ɗaya. Ba iya yi bane ba sabon salo bane ba, kare lafiyar ka ne gaba ɗaya, tunda lafiya ita ce uwar jiki gaba ɗaya. So duk abin da ka ji a ce maka kaza in dai ba zai, ka san ba zai cutar da kai ba kuma bai saba ma addinin ka ba, kawai ka je ka yi shi. Fatan mu dai ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya ba mu gama lafiya. Masu kallon mu duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai ku bi mu a mako na gaba. Ni Rashida Idris, taku har kullum. Assalamu alaikum.